Barka da zuwa tashar Duniyar Kanewa. Ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Almakura tanko mai san al'umma shi kan ɗana tarko idan ya kama sauran shi nawa abincin shi ba al'umma shi shege shi kubar shi da shege idan sun shirya muku sai a bar mana tanko waliyin gwamna sabo shege a bari da shege ko a shege a bashi da shege su zai su karata da waka kwallo ce malam dani ne Messi don kowa ya san sai na fi shi kamo sisi da waka boxing ce kuma nan dani an meweda malam ka san always I'm working harder da waka gudu ce da ni a Hussein Bolt in waka basketball ce malam ni a Jordan da waƙa waya ce malam maza ce min iPhone in waƙar mota ce nan sai dai in zama marsandi da waƙa designer ce da ni ne basaci sai ka kula ka ga yadda nake mata naci da waƙa ƙasa ce da ni a Saudiya in kun kula yadda za ku gansu da tarbiyya na gode wa Allah tun da ni ne sarki ni ne sarki ni ne sarkin tunda ni ne makin a kudu Ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe.